idan Allah ya kaddara mu samu wannan kujera ko wani wata uku zamu zo mu yi bitar abubuwan da aka yi a zauna a wuri daya tare da jama'a kowa ya zo da wayannan representatives din ayi bitar abubuwan da aka sa a gaba ina aka dosa me aka yi me aka baro baya ayi gyaran tafiya ina ganin cewa idan aka yi irin wannan abu za ka samu ko da yaushe ana samun ci gaba sannan shi wakili ba zai bar abubuwa ba da bai yi ba za ka ga cewa ya san da cewa zai koma ya samu mutane so dole ya taka rawar gani ya abin da ya dace wannan sako ne wanda Tukura support group ta dauki nauyi